mantuwa. Idan ana so a ceci jibiya da kai ta gundan guda, to a nemo irin namu Muhammad Halliru sadaukin kwarai. Sadauki Jibiya kai nawa, kwararre marar mantuwa. Idan ana so a ceci jibiya da kai ta gundan guda, to a nemo irin namu Muhammad Halliru sadaukin kwarai. Sadauki Jibiya kai nawa, kwararre marar mantuwa. Idan ana so a ceci jibiya da kai ta gundan guda, to a nemo irin namu Muhammad Halliru sadaukin kwarai. Da sunan makagin dare da rana ubangijin safiya, nake yin shiri na saboda shi dai yake mini kariya. Idan ya amince da ni na yau tankaɗe saman rariya, ya yi mini yawan kwanaki da karko na zama bai juriya. Sadauki Jibiya kai nawa, kwararre marar mantuwa. Idan ana so a ceci jibiya da kai ta gundan guda, to a nemo irin namu Muhammad Halliru sadaukin kwarai. Galin ko salatai ga Mustapha Habibi abin kwaikwayo, biyayye ma'aiki Rasulu turbar samun riga mun biyo. Da duk ahali ne da duk sahabbansa gun suna waiwayo, dalilin su ne duniya gaba ɗaya ta zama tsintsiya. Sadauki Jibiya kai nawa, kwararre marar mantuwa. Idan ana so a ceci jibiya da kai ta gundan guda, to a nemo irin namu Muhammad Halliru sadaukin kwarai. Gare wasu na wahala ga fara suke ta neman jini, sadaukin jibiya da abin da yawa talakato an gani. To mu sadaukin ke gaban mu yanzu ba mu neman wani, idan na ga tantabara a gefe ina gudun kurciya. Sadauki Jibiya kai nawa. wani wanda yake yankin ko gundumar jihar Jibiya, kamar da yadda aka sani uba ne kai ga shi sadaukin Jibiya. Sadaukin Jibiya kuma ɗa ne gare ku. To kamar yadda ya saba, na san ranka yadda baka san shi ba, kai sadauki. Shi ne baba ga babanka. Baba ga babanka. A wannan gabaci ya kai. Duba da ƙwararren lokaci da muke da shi na wancan mutane har sun fara kiran mu sun gama mai girma sarkin arewa a gafarce mu. Wannan ziyara za mu yi ta a gurguje. Za mu baka dama da kai da ɗanka kai sa nufas Allah ya saka da alheri. Muna godiya. Jama'a mu wasu ne suke wadda ake ta ba jama'a mutane ko ina na fi Allah sa a cikin mizan Allah sa a cikin mizan Allah sa ilahi a gama da Allah sa ilahi a gama da Allah sa gama da kowa ina Allah ki tabbatar da alheri rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashida rabbana taqabbal minna innaka antas samiul Sadauki Jibiya kai nawa, kwararre marar mantuwa. Idan ana so a ceci jibiya da kai ta gundan guda, to a nemo irin namu Muhammad Halliru sadaukin kwarai. Muhammad shi mai kamar zuwa ne wajen rikon gaskiya, idan har ana so a sha kunu ne ake jiran tsamiya. Sadaukin Jibiya gaskiyar batu a duniya ya biya, fatan da muke ya zama dan majalisa yana da juriya. Sadauki Jibiya kai nawa, kwararre marar mantuwa. Idan ana so a ceci jibiya da kai ta gundan guda, to a nemo irin namu Muhammad Halliru sadaukin kwarai. Mutum ɗaya kamar goma sadauki namu wanda bai mantuwa, fata mu muke ma kai ta da jibiya ka zama irin kainuwa. A filin gudu sai mutumin da ya zo ya sacrifice din resources nashi domin ya bada gudunmuwa wurin bada haɗin kai ga matasa. Wannan ba abin yadda ba ne, kuma abu ne wanda ya cancanci girmamawa. Da Allah jama'a ta a Sadauki da Allah. Sadauki muna
godiya sosai domin mu ka kare mu mutuncin mu kamar yadda muka tara timatimai muka sanar da sun cewa ga abin da aka masa alƙawari kuma gashi ya tabbata duk abin da aka ce za a ba su gashi makusantanka yan amana ka san ba mu sun gabatar mu da komai duk abin da muka request kuma muna godiya kwarai so daga ƙarshe jawabi na ƙarshe shine a madadin mu official da 'yan wasa da kwace-kwacen da suka fama haɗin kai wurin ganin cewa wannan kwamitin ya inganta muna godiya ubangiji Allah ya saka muku da alheri kuma ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewa sadaukin Jibiya mun taya shi addu'a a kan abin da yake nema alheri ubangiji Allah ya bashi amin Allah ya ida nufi a gaskiya ina mai matuƙar nuna farin ciki na da wannan rana na wannan wasanni da muka ɗauki nauyi na ƙaramin hukumar Jibiya da kewayenta. Allah ya kawo wannan rana yau shine final. Ba komi bane ba wannan, ni matashi ne kuma dukkanin wani abu da matasa suka kirkira in dai zan samu labari suna neman tallafi ina kokari in bada gudunmuwa ta. Wannan gaskiya ne. Allah kara mana matasa su ne ci gaba na al'umma kuma insha Allah ba za mu gajiya ba in dai akan tafiya ce ta matasa kowace iri ce. Muna bayan ka. Ina cikin wurin ba da gudunmuwa. Sadaukin Jibiya duk abin da ya taso na al'ummar Jibiya da kewaye zai ci gaba da bada wasu a kai. Allah saka mai alkhairi. Allah saka mai Allah ƙara lafiya. Jibiya ta ka ce an baka. Wannan gaskiya ne. Inda Allah muke yi Allah ya sani. Wannan gaskiya ne. Inda wata barwa muke yi Allah ya sani. Ni dai a koda yaushe na sani matashi. Na taka matakai kafin in zo matsayin da nake. Gaskiya ne. Da ban samu taimako ba da tallafi da wasu da ban kai inda nake. To saboda haka wannan ba komai bane. Gaskiya ne wannan. Kuma waɗanda Allah ya saka wannan kyauta ina da musu fatan ubangiji Allah ya sa su yadda aka fara taron nan lafiya aka gama shi lafiya ubangiji Allah ya ƙara kawo mu wani lokaci da za a haɗa taron da ya fi wannan idan ana mataki na ƙaramin hukuma to nan gaba ya zamo cewa muna mataki na jiha nan gaba national saboda kaɗan komi da sandusan da yake zama wani a ƙaramin hukumar Jibiya kowa ya sani a wajen siyasa an ban mu baya wannan dalilin da ya sa ne honorable Muhammad Halliru Sadaukin sarkin arewan Katsina ya fito ba wai dan shi ba ya fito ne domin al'umma ƙaramin hukumar Jibiya kowa ya sani mutum ne wanda ba shi da mukamin komai ba shi da wata kujera ko wani abu domin a gwamnatance amma cikin ikon Allah muna kira ga matasa cikin ikon Allah da ku auna ku kalli irin ayyukan alkhairan da mai girma Sadaukin Jibiya yake mana yanzu haka kowa ya sani ga maciwari ana ginawa watanni da suka wuce kowa ya sani an kawo mashina a asibiti wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa matasan ƙaramar hukumar Jibiya suka kira Sadaukin Jibiya da ya zo ya tsaya takarar Jibiya da kai ta nan ya taimaka ma'ana cibiyar matasa ne wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi siyasa da gwamnati na jama'a muna kira da babban
murya ga matasan alƙur'an shi ne za a samu kwana 50 nan gaba ana sabanta shi katin zabe wanda bai isa ba wancan lokaci yanzu lokaci ya je katin zabe kowa ya sauƙaƙen shi idan Allah ya kai mu zabe 2027 insha Allah ba gudu ba da gaba sadaukin sarkin arewa Alhaji Muhammad Hannur sadaukin sarkin arewa shi zai ci wannan kujera da mutum da ya kamar goma sadauki namu wanda bai mantuwa fata mu muke ma kai ta da jibiya ka zama irin kainuwa a filin gudu sai a bar wa zomo a tafiya kaguwa idan sadauki ya zama dan majalisa a kwalliya tariya da Allah ka kalle ni so da sadauki Sadauki mushi za mu baiwa duka ƙuri'un mu baki daya mutanen Kebbi sun yi masa shaidar yana rikon gaskiya idan haddari ya haɗu a sa'in gane ake walƙiya mu je sadaukin Jibiya mai yaki da masu cutar gida Sadauki Jibiya ka gida kwararre marar mantuwa idan bara na so a ceci Jibiya da kai ta wannan gwada to a nemo irin namu Muhammad Allah sadaukin gwada to ni garin zumuwa na fi sha'awa ba ni ra'ayin rina tunda yawo yake ta nan mu ba ruwan shida na gida kai ta da Jibiya za su zama sabbi idan sadauki ya zo sadaukin Jibiya a mulki na shi ba batun wariya Sadauki Jibiya ka gida kainuwa idan bara na so a ceci Jibiya da kai ta wannan gwada to a nemo irin namu Muhammad Allah sadaukin gwada Muhammadu ka rike masoya na ka duk muna godiya a birni da ƙauye da Jibiya na san ka baki daya idan har dare yayi gari ya waye ake kira safiya ka dai tsaukuwa ta wahalta darasi gare ki ne ke aya